lokacin da mutum ya kamata ya shiru a cikin rikicin aure. Assalamu alaikum masu kallon AUTA RAHILA TV. A yau za mu tattauna lokacin da ya kamata mutum ya yi shiru a cikin rikicin aure. Lokacin da fushi ya yi yawa, yin shiru na ɗan lokaci ya fi faɗin kalamai da za a yi nadama daga baya. Idan abokin zama yana cikin matsanancin ɓacin rai, wani lokaci sauraro ya fi gardama amfani. Yin shiru baya nufin ka yadda da komai bane. Wani lokaci hanya ce ta dakatar da rikici kafin ya ƙara muni. Daga ƙarshe, mutum mai hikima ba kullum yake neman yayi nasara a gardama ba, wani lokaci yana neman zaman lafiya ne. Mun gode. Kar ku manta ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin videos ɗinmu da zaran mun dora.